Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma kuna tare da naku Chaibou insha Allah a cikin wani dan takaitaccen video. Yau za mu bayani akan annura. Amma kafin mu ci gaba, malami ka yi haƙuri in ka yi sabo ne a bisa wannan shan, ka duba hannunka na dama akwai jan rubutu da aka rubuta abu ne, ka yi abu ne ka taɓa jan rubutun. Idan wannan ya ƙaramar hula ta to ƙararrawa ka taɓa ta, wadda ta nuna bula ka sake taɓa ta. Shi kenan duka bidiyon da aka yi za ka same shi, ba sai an neme ka ba insha Allah. Sannan a hannunka na hagu akwai alamun hannu da ya nuna harce ba tsaye, shi ma ka taɓa shi insha Allah. To a ci gaba da saurare insha Allah. Kashi uku ne annura wa'inda muke zahin yi, wanda ake yawan yi insha Allah. Annura wadda ake yi a cikin tsoka, wadda ake kasan fata, da wadda ake a cikin jijiya. Mutane suna yawan korafi wani bi akan likita ya yi annura a tsaye. Nan gurin inda kuke ga tambarin da nake taɓa wannan, a hannunka na dama tsakiya za ga annura an tara ta tsaye. Cikin tsoka ne ake son a yi ta, kuma ana so a yi ta cikin tsoka can ƙasa har kusan ƙashi. Shi sa ga an tara ta tsaye. Nan ƙasa idan kuka diba kaɗan akwai annura ɗaya, biyu, uku, huɗu da aka jera. Wadda ke tsayen nan cikin tsoka ne ake son a yi ta. Wadda aka gilma cikin fata ne ake son a yi ƙasa ga fata. Ga ta nan wadda ita kuma ɗan yankilinan ta kaɗan, ita kuma ainihin cikin fata ne ake son a yi ta. Waccan ƙasan wata ba cikin wata. Sannan ta ƙarshe duka a cikin jijiya inda jini yake. Misali kamar annura wadda ake yi da maganin typhoid, ita a cikin jijiya ake yin ta directement, kuma ana yin ta a cikin tsoka ɗaya. Annura wadda ake yi don magance huka, ana yin ta ne a ƙasan fatan mutum. Annura wadda ake yi don vaccination, wannan wadda ake ta 'yan yara ko dukka kaga jariri ana mai ita, wannan cikin fata ne ake yin ta. Wadda yake ta typhoid ana yin ta a cikin jini, ana yin ta kuma a cikin tsoka, amma mafi yawa dai an fi yin ta a cikin jini. To shine misalai na annurai. Idan kaga kala-kala ne, shi yasa kuka ga ana samun irin za a yi ta a nan, za a yi ta a nan. Ba laifin likita ba ne, haka nan ne masu yosu suka yosu. Waɗanda muke yawan yi, mutane suna yawan korafi akan kullum likitan na na zo a tsaye yake mai annura, ba laifin shi ba ne. Idan kaga likita ya ce nazama annura, to insha Allah nan ne ya dace ya yi ma ita, in dai ya san aikin shi. Kada ka damu insha Allah. Lalle wannan ba, inda likita wanda ya san aiki ne, wani hanzari ba gudu ba, sai dai kowace annura kuma da akwai sanin gurin ya annura. Daga nan ne wani bai ake dan shan kure a samu 'yan matsala, wadda ko cikin kowane aiki kuma ana samun matsala. Mutane wani bi dai rashin hankuri ne yake cin duk yadda ka iya abu, wani bi yana dan ba da kai insha Allah. Kamar nan yadda kuka gani a tsakiya foto, hannun dama ga nan annura ta tsaye a cikin tsoka ne can kusan kashi. Annura ta wadda aka dan gilma kaɗan ta biyu, ita kuma ainihin ƙasan fata ne. Wadda aka gilma ga ta uku, ita kuma ainihin cikin fata ne. Wadda aka yi gilma kwarai, ita kuma a cikin jijiya ne inda ake yin ta cikin jini. Wadda directement ita tana haɗuwa da zuciya ne. To me yasa suke kala-kala haka? Su kansu annuran, wata annura ba ta yiwa a yi ma ita a cikin jini ta haɗu da zuciyarka directement. Ana yi ma haka nan to mutuwa ce, bai yiwa a yi ta, sai a yi ta a cikin tsoka. Shi yasa wani bisa ga mutum ya zo kai likita annuran nan inda dai ka yi mai a hannu, ba ta yi a hannu ne. Shi yasa ka ji ya ce a yi ta a ƙafa. Binki akwai annurar da ana iya a yi ta a ƙafa, ana iya a yi ta a hannu. Amma wadda duk kaga ita kuma ita ga ƙafa kawai ake so a yi ta, to kawai dole ne a yi ta a ƙafa, ba ta yiwa a yi ta a hannu ne. Shi yasa annurai kala-kala ne, kuma yin annura a tsaye ba rashin iya annura ba ne. Haka nan ne ya dace a yi ta. Kowace annura da insha Allah inda ake yin ta da kuma yadda ake yin ta.
su kansu ruwan annuran kala-kala ne. Da haka mutane ku daina korafi akan likita ya annura a tsaye, ya annura a tsaye ne ya dace a yi ta, shi yasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ma kuna tare da naku Chaibou. Kada ka manta ka yi abu ne da na gaya matan a farko, jan rubutu na ƙasa gare ka, hannun dama ka taɓa shi, ka taɓa ƙararrawa, kuma ka raba bidiyon, insha Allah zai taimaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.